an san ana cikin wahala yanzu, an san akwai yunwa, an san akwai rashin aikin yi, amma duk abin da ɗan siyasa zai baka dan ka jefa masa ƙuri'a bayan kuma bai dace ba, wannan abin ba abin da zai maka. A inda ka yi abu ma ya kamata ka yi abu mai abu. Ko naira 100,000 aka baka, to 100,000 kwana nawa za ta yi maka? Ka gani? Ko ba za a baka 100,000 ba, magana ce fa naira 50, naira 20, naira 100, 200 don rainin waye. To ba don ma jahilcin mutane da susancin su ba, mutumin da zaka jefa ƙuri'a ya zama gwamna ya baka naira 100, in abun na sayarwa ne ya sai kujerar gwamna a naira 100, ko ya sai kujerar zama ciyaman a naira 20. Aka ga abun ma akwai rainin waye. To amma mutane shawara ta gare su, don Allah don annabi, in zaɓe ya zo su zauna su tantance su zaɓi mutanen kirki, waɗanda ko dai da sun yi an gani, ko kuma ana zaton in an sa su yanzu za su yi abin kirki, wanda suke da tsoron Allah, kuma za su kare dukiyar jama'a, kuma ba za su yi abubuwa irin na asha wanda wasu daga cikin waɗanda aka zaɓa yanzu suke yi ba.